To alhamdulillah jama'a. A ɗazu-ɗazun nan muka hango jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran ta fito ta yi wani kyakkyawan martani ko kuma kyakkyawan kurari da kuma kyakkyawan baza ƙarfin gwiwa ba da ƙarfin gwiwa akan dakarun musulunci na Gaza. Inda muka hango sifikan ƙasar Iran wato ya fito ya ƙara yin bayani akan cewa fa yanzu ne za su sabunta dukkan wasu makamai da kuma ƙarin makamai da kuma ƙarawa dakarunmu na musulunci wato na Hamas da kuma alƙassam da dai dukkan wasu muƙawama wanda suke cikin yaƙi na Gaza za su ƙara musu ƙarfi kuma su canja musu makamai kuma su ba su ƙarfi fiye da na da. Hakan ya biyo baya ne irin yarjejeniyar da ƙasar Yahudu ta karya na yadda take buɗe wa 'yan gudun hijira wato masu ƙoƙarin komawa gidajensu wuta da kuma take buɗe musu wuta da kuma karya yarjejeniya na ƙoƙarin su ga ta cire su daga yankin daga Falastin gabaki ɗaya ta canja musu ƙasashe wanda ashe sulhun da ta yi shi ne don ta gano inda mafakar dakarunmu suke da kuma inda suke ɓoye mutane da kuma inda suke da rayuwa saboda haka ta fito da wannan yaudarar dama kuma jamhuriyar musulunci ta riga ta tabbatar da wannan shi yasa ta bada kafa domin ta gane salon ƙasar Yahudu. To a ɗazu-ɗazun nan jamhuriyar musulunci ta fitar da makamai wanda ba a taɓa ganin irinsu ba kuma ba wanda ya taɓa amfani da su kuma wannan makaman ta fitar da su ne domin ta taimaka wa dakarun musulunci na cikin Gaza akan su ƙara tunkarar ƙasar Yahudu kai tsaye. Wannan makaman da aka fitar da su kuma kowane makami yana fitowa ne daga sunansa ya samu asali ne daga cikin Falastin. Akwai masu suna Gaza, akwai masu suna Falastin irin su Mizail, akwai masu sunan asibitoci, sunan kabarurrukan sahabban annabi da kuma annabawan da suke cikin Falastin da dai guraren tarihi ga baki ɗaya kowane guri an ɗauke shi an bashi makamansa da kuma makamin babu wanda ya san aiki da shi a duk duniya in ba su wa'annan dakarun ba kuma dakarun da jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa fa yanzu ne za a ƙara musu ƙarfi kuma a ƙara musu yawa domin su tunkari ƙasar Yahudu daman sun tabbatar da haka za ta faru shi yasa suka adana wannan abin da zai baku mamaki a nan a yanzu tana nan tana ba su makamai ko kuma tana nuna wa duniya irin ƙarfin makaman da za ta taimaka dakarunmu na musulunci wato a ciki ta fara amfani da wannan gazzan dai shine wannan makamin mai suna jirgi mara matuki mai suna Gazza makami ne wanda zai shiga sararin samaniya wanda duk wani tauraron dan adam bai isa ya gansa ba kuma duk abin da ya seta in da ya jefa shi babu wani abin da zai kare shi kuma sai ya cimma target babu abin da ya gansa wannan hatsabibin jirgin kuma ta ce za ta taimaka wa dakarunmu na Hamas kenan na Gaza kenan kuma ta fito da Palestine shi ma wani mizali ne wanda babu wani abin da ya tare shi kai makamai ne dai burkatai ba zan iya kirga muku ba wanda suka ta fito ta tabbatar da cewa wannan makaman su za ta taimaka wa dakarunmu na musulunci kuma za ta sabunta su idan aka ce magana sabuntawa ma'ana dai akwai hanyoyin da za ma a iya canja wasu a sako da wasu ko kuma a canja musu kayan fada ko kuma a ƙara wasu ƙarin yawa domin tunkarin Yahudu kuma ta ce daman duk abin da take yi duk abin da take da kasar Yahudu take yi tana binta ne saboda duniya ta gane inda ta dosa to kun ga a hankali kasar Yahudu a kasar Iran tana nuna mana su waye kasar Yahudu kuma su waye ne munafikan Larabawa saboda mu da kanmu zamu gane su waye kuma me aikin su kuma mu da kanmu zamu yi kanmu shari'a domin mu ba su karfin gwiwa kuma mu ci gaba da addu'a a yanzu dai jama'a yanzu ne aka fara an gama wancan da faɗan na baya ya riga ya wuce yanzu ne za a shiga mataki na biyu kuma wannan matakin na biyu za a yi amfani ne da makaman da su kansu Yahudawa da Turawa ba su taɓa ganin su ba kuma ba su san aikin su ba kuma ba su san me illar su ba amma dai a yanzu za su fara aiki a lokacin da su ma Yahudawan suke tunanin cewa za su zo su yi mai gabaki ɗaya domin su ga sun mame Gaza gabaki daya amma jamhuriyar musulunci ta ce ina ba zai taɓa yiwuwa ba kuma kar su manta fa wannan mai da martanin yana nan za ta maida shi kuma ta fito ta ƙara jaddadawa cewa duk wasu makawamansu wato duk wasu ƙungiyoyi masu taimakawa addinin musulunci na yankin gabas tsakiya gabaki daya irin ƙungiyoyi irin su Hezbollah da dai sauran na Iraki da kuma sauran na cikin Syria da kuma saura na bakin ruwa gabaki daya za a sabunta musu kayan aiki domin a shiga babi na biyu saboda haka mu 'yan kallo ba abin da za mu tsaya mu yi sai dai mu ci gaba da wannan addu'ar da muka saba yi a baya sai mu ƙara a kai ko mu ta yi wa addinin musulunci Allah ya ɗaukaka shi kuma ya dinga kawo mana irin ƙasashe irin su Iran masu tsayawa a kai domin ta ga an hana wulaƙantar da al'ummar musulmai kuma an hana cin zarafin al'ummar musulmai saboda haka za a shiga babi na biyu kuma wannan babi na biyun duk wani makami da kuka san an yi amfani da shi a 2024 to za a ajiye shi walau na dakarunmu na Hamas
Hamas, walau na dakarunmu na Hezbollah, walau na dakarunmu na Iraki ko na Siriya ko na bakin ruwa, za a ajiye shi, za a shiga wani sabon babi ne. To mu kuma sai mu ce ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.